ba laifi ka fahimci addini ta fahimtanka, don dama addini ba zai aikatu ba sai ta wata fahimta, amma kar ka ɗauka fahimtanka shi kaɗai ne gaskiya. Ina yawan faɗi ba illa bane riko da wata fahimta, ba illa bane kasancewa cikin, don ba za a yi rayu ba dama dole zai gina akan wata fahimta, amma illa ka ɗauka fahimtanka ne kaɗai gaskiya, dukkan fahimta ɓata ne. Ka ɗauka makarantanka ita ce take da alaƙan kwabo da musulunci, abin da ke cikinta musulunci ne, abin da bai cikinta a sa mishi kaulasan ko ridda ko shirka ko bid'a ko menene dai. To wannan za mu yaƙi wannan fahimtar har zuwa ƙarshen ranmu, kuma in ba mu ɗin ma kar a ɗauka an daina ne, wallahi mu ma ganin wasu muka yi suna yaƙin da wannan abin muke taya su, saboda haka in ba mu ma wasu za su ci gaba har dai kalmar Allah ta zama hiyal ulya in Allah